su karɓi irin wannan koke-koke da ƙorafi ba jihar Kano ce farau ba. Wataƙil za mu so mu san mu ji da wani hujjoji kuka dogara wanda za su gamsar da kotun kuma da al'ummar jihar Kano cewa lallai kuna da yaƙinin cewa kuma an garzaya din anya kuwa za a yi nasara ko kuma a kuna ganin ya abin yake. To jama'a assalamu alaikum. Da farko dai ina so na ƙara sanar da al'ummar jihar Kano kamar yadda kullum nake magana cewa mun yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, kuma mun yadda cewa duk abin da Allah ya rubuta mana za mu samu, za mu same shi ko ba daɗi ko ba jima. Abin da yake ba rabanka ba za ka same shi ba. Na biyu, na so na gaya wa mutane wannan zaɓe da aka yi haƙƙi ne na al'ummar jihar Kano, domin sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu sun nuna suwa suke so su tafi da ragaman mulkinsu na shekara 4 masu zuwa. So da haka yanzu maganar mu tafi kotu ko ba mu tafi kotu ba maganar abba gida ba ne shi kadai. Magana ce ta haƙƙin al'ummar jihar Kano wanda yake ya kamata su al'umma sun ce a karɓo musu haƙƙinsu. Saboda haka dole ne mu yi diyan da za mu yi mu tabbatar da cewa mun karɓo musu haƙƙinsu. Wannan shine babban dalili na na tafiya kotu. Kuma alhamdulillah mutane suna ta tambaya sun matsu me ake ciki akan wannan shari'a. To ina tabbatar al'ummar jihar Kano cewa mun tafi kotu, kuma a halin yanzu lauyoyinmu manya-manyan lauyoyinmu suna nan a wannan jiha, suna aiki babu dare babu rana, suna haɗa takaddu, suna haɗa shaidu, domin kafin ka je kotu sai ka tabbatar cewa takaddunka sun haɗu kuma shaidu sun haɗu. Ina mai farin cikin cewa mun yi nisa kwarai da gaske akan har haɗa takaddunmu da kuma shaidunmu. Duk abin da ya kamata mu yi in Allah ya yarda muna nan muna yin sa. Wannan shine magana. Abu na biyu shine ita wannan shari'a mun sani cewa muna da Allah, muna da al'ummar jihar Kano a bayanmu. Su kuma kin ga suna ikirari da cewa suna da gwamnati, suna da kuɗi, suna da duk abin da suke ganin za su iya yin amfani da shi, su damalmala shari'a. Tunda dama an ce ka damalmala, to suna ganin za su damalmala shari'a. To amma muna gaya musu cewa wannan lokaci da aka kawo waɗannan ƙwararrun alƙalai, na tabbatar ma gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar APC cewa ba za su yi nasara ba in Allah ya yarda, domin an kawo mana alƙalai masu imani, masu kishin ƙasar na masu kishin ci gaban al'ummar jihar. Daga ina kawo su excellency Abubakar? Suna na an kawo su, za ki ga sunayensu ba sai na faɗa ba, amma dai mu dai mun san an kawo su, kuma sun zo jiya sun gabatar da kawunan su, kuma sun tafi sun ba da ranar da za su dawo su fara sauraron. Sun ba da rana a rubuce? Korafi sun ba da rana a rubuce, kuma na tabbata za ki gani a jaridu ko kuma kafafen yada labarai irin naku. Idan sun dawo in Allah ya yarda, mu kuma cikin wannan sati da za mu shiga za mu danka musu dukkan takardun wanda yake ya kamata dama a ce mun danka musu. To idan an yi wannan, in Allah da al'ummar jihar Kano za su gani cewa za a fara fita ana zama ana kawo shaidu, ana suna ba da shaida na irin abubuwa da suka faru. Kuma muna da yaƙini cewa in Allah da
wato za mu samu wato adalci daga wajen waɗannan alƙalai. So da haka abin da nake so al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, a magana dai ita ce mun je kotu. Kuma kotu za ta fara zama, idan ta fara zama za su ji, za su dinga gani, za mu dinga ba su wato bayanai na irin yadda kotu take tafiya har zuwa ƙarshe, kafin Allah da kuma yadda muke yakini cewa wannan abin da suka zaɓa, wanda suka ce ga abin da suke so, aka yi musu wannan fashi da makamin, Allah yadda za a dawo musu da abin na su yadda ya kamata. To excellency Abba Kabir Yusuf, wataƙila irin wannan kotu a lokaci akan ƙayyade ta, musamman ta kojin korafe-korafe. An ba ku a rubuce cewa gasan da ake so in an gama, ake so gaba ɗaya ma a gama sauraron ƙararrakin daga kowane ɓangare, ma a ce a yanke hukunci a lokaci kaza. Ba a ba ku samu wannan batun. Wannan ai ba mu same shi ba tukunna. Ba ku samu wannan ba. Wannan tsakanin su alƙalan ne da lauyoyi. So da haka muna jira lauyoyin su je su samu mana bayanai, su tabbatar mana da wannan bayani. Amma abin da nake ji daga mutane masana shari'a shine akwai doka wacce take cewa ita wannan tribunal din duk da aka saka waɗannan alƙalai su yi ƙoƙari, za su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun kammala duk wata shari'a kafin ranar da za a rantsar da waɗanda aka zaɓa. So da haka muna da yakinin Allah da nan zuwa daga nan zuwa 29 ga watan Mayu, in Allah da muna sa ran cewa dukkan waɗannan shari'o'i da ake da namu da ma na 'yan majalisun gaba ɗayan Allah da za a kammala yanda yake ranar da za a rantsar da waɗanda yake su ne suka ci zaɓe. Excellency Abba Kabir Yusuf, wataƙil ya bai fi kwana 3 ba ko 2 mun ji hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba wa waɗanda suka lashe wannan zaɓe a takardar na certificate. An yi a Indo Stadium, an haska kuma an ji a kafafen yaɗa labarai. Wataƙila amma na ku ba su je ba. To me haka kenan ya auku daga bangaren ku mutum 13 din nan ba a gansu a wannan wuri sun je. Amma an ba su certificate jiya. Okay, an ba su kenan. An ba su jiya. Ai babu dokar da ta ce sai sun je sun haɗu a wannan waje. Ai kamata ma a kirawo su ɗai hukumar INEC har shi gwamna a bashi. Amma yaya za a ce shi wannan gwamna da jam'iyyarsu an tattara su guri ɗaya, kuma a je a kirawo jam'iyyar adawa a ce ta zo wajen a haɗa a basu? Ke ma kin san abu ne wanda ba zai yiwu ba, domin mu mun san cewa saboda mugayen mutane ne. Anya ko a cikin mutane ne, ai mu muke gaya miki a siyasance mun san irin abubuwan da suke yi na mugunta, so da haka mun san irin tanadi da suke yi. Da ku da su karta sankar excellency da ma sun ce faɗa kusa da ce faɗa karta sankar din nan. Ai mu ba mu gwaye bane, ai abin da nake nuna miki kullum mu ba ma, mu al'umma ce a gaban mu. Duk abin da zai janyo ko a rasa rai ko a zub da jini ko a rasa dukiya, wallahi talai ba ma cikinsa. Su kuma duk abin sabanin wannan abin da nake ga miki, duk abin da zai sa a samu waɗannan abubuwa suna cikinsa. Shi ya saka babu ma amfani mu je mu haɗu da su mu ce za mu waje. Amma da muka ce ba za mu je ba, ai jiya ita hukumar zaben ta kirawo mutanen namu wanda suka ci waɗannan ta ba su, kuma su 13 duka an ba su certificate ɗinsu wanda yana nan a hannunmu. Sun ka mana jiya, sun nuna mana, mun ji daɗi, mun sa albarka, kuma muna jira idan jagoran mu ya dawo in Allah da shi ma ya zo ya sa albarka sannan mu ba su abubuwan. Kuma sun je zauren majalisar jiha din kamar yadda bisa da take, kakan je ka samu shi a kawo majalisa ka faɗa. Ai wannan sai nan gaba. Sai nan gaba tukunna. Nan gaba za su je insha Allah. To kuma aka kuma a nan za a haɗu kuma duk da haka an kawo ce wace nan amma kuma za a haɗu. Idan an zauna a wannan ai wani abu ne daban. In an je wannan su ne za su haɗu, za su zauna, shikenan majalisa za ta fara aikin ta, wannan ba wani abu ne. Amma a ce wai dole sai sun je sun shiga cikin waɗannan sannan za a ba su certificate, shi muke cewa babu dokar da ta ce kuma ba za su ba kuma ba su ba, kuma alhamdulillahi jiya sun je an ba su takardu. To excellency Abba Kabir Yusuf, watakila kan in kana sanar kafafin yaɗa labarai, shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano din a wannan lokaci da aka ce an tabbatar masa kamar da shi baturen zaɓe ya faɗa cewa shi ya ci zaɓe, ya yi alƙawari musamman kan batun harkar ilimi. Ai ka ji shi ya ce an soke
ba da maganar ilimi din nan kuɗaɗe ko abubuwan da kai ta kalubalanta kuma sai gashi yanzu da kansa kuma ya faɗa ya ce duk waɗannan abubuwan ma an janye su. Ya kaji a cikin ranka? To kai ma kuma da cikin manufofinka. Ai alhamdulillah shine ma manufar mu ta daya. Duk manufofin da muke da su abubuwa ne da suke magana akan wato inganta rayuwar al'ummar jihar. Ilimi musamman fannin ilimi, musamman yara ƙanana, maza ya ce an ɗauke yanzu. To ai alhamdulillah in ya ce ya ɗauke wannan aikin ga ya kufa ya yi hankali kenan. Ai mu abin da zai kawo ci gaban al'ummar jihar Kano